babban dalilin da yasa Boko Haram suka yi tasiri a shekarun baya kenan. Yanzu kamar yadda nake gashi nan kowa ya gani, duniya ta gani, an ci mutunci na, an ci zarafi na, an shigo gidana wanda kuma ba doka ce ta bada dama ba, sannan an kwace motata, an ci mutunci na to the bastard level wanda kuma ban isa ba ni da yadda zan yi saboda ni talaka ne. Yanzu abin da aka min yau idan ban kai zuciyata nesa ba sai na je na zama dan ta'adda, sai na je na yi joinin na 'yan ta'adda, ni ma na karbi bindiga na zama terrorist. Abin da ake bukata kenan. To gaskiyar magana, idan manyanmu, shugabanninmu, ina kira ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, ina kira ga mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima, ina kira ga National Security Advisor Nuhu Bado, ina kira ga Matawalle ministan tsaro na biyu da duk wani babba da yake kasar nan. Ku sani irin wannan cin mutunci shi yasa 'yan ta'adda suka yi yawa a kasar nan. Yau dan sanda zai ma abin da ya ga dama, zai zagi uwarka, zai zagi ubanka, baka isa karama ba, wanda kuma ba haka doka ta tanadar ba. Na rantse da Allah, ku sani billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da kuke yi zamu tsaya da ku a gaban ubangiji a lahira. Sannan kuma kar ku manta, zamu mutu kuma kuma za ku mutu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abinda Allah ya faɗa a Qur'ani ba ƙarya bace, kuma mu ba tsoro muke ji ba. Ku sani muddin akan gaskiyar mu muke, wallahi tallahi zamu turje ana. Ba wanda zan fito na bawa hakuri, hasali ma ni aka ciwo mutunci. Matata tana da ciki, kuka zo kuka zage ta uwa uba, kuka so ku kwace mata waya. Barayi ne ma ku ai, wallahi tallahi barayi ne ku. Dan yanzu ma a gidana ba zan iya sanin menene akwai da menene babu, dan kun birkita min gidana. Amma daga lokacin da na gane abubuwan da babu a gidana, na rantse da Allah wallahi tallahi sata ce wannan. Kuma kun rufe fuskokinku. Sannan idan ba azzalumai bane ku da ku nake yi, mutanen yaran Babalola RRS, idan ba sata kuka zo gidana ba, lokacin da kuka ce mu kawo mota ta police office ɗinku da na kawo na ajiye, me yasa ba za ku tuhume ni ba? Amma kuka kyale ni na taho gida, sannan kuma karfe 3 dare 2 da rabi kuka bibiye ni kuka zo gidana. Wannan ba sata bace? Wannan ba kisan kai bane? Kun zo ku kashe ni kenan. To billahi allazi la ilaha illa huwa, shugabannin Najeriya ku sani, koda bayan ba raina, billahi allazi la ilaha illa huwa, irin wannan abu da ake a kasar nan shi zai hana kasar nan zaman lafiya. Sannan ku sani wannan ibtila'i da muke fama da shi na rashin tsaro a kasar nan, irin wayannan abubuwan ne wallahi. Kuma na rantse da Allah kuma zai zo kanku idan ba ku dau mataki ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. A bi min haƙƙina, an zalunce ni, an cuce ni, an ci mutunci na, an keta haddin matata, an ci zarafi na, an kwace motata. Ba yadda za a yi kana dan sanda ka zage ubana na kyale ka, ubanka bai fi ubana ba. Yawwa, wannan ita ce gaskiyar magana. Jama'a, duk wanda yake da haƙƙi, duk wanda yake da dama ya taimake ni a cikin wani al'amari, ina neman agaji, ina neman tallafi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, daga nan ko America ko ina zan je, in dai za bi min haƙƙina, a bi min haƙƙina. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ba wanda nake tsoro. Sannan kuma jiya kun zo gidana kun min barazana, wallahi tallahi na rantse da Allah, ku ci gaba da bibiyata, ku ci gaba da bibiyata.